wajen sarkin mai yaraba da sakatare. Alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alan guro. Yawa. Allah rene. Yinti jam. Jabi. Ura hu jam. Allahu akbar. Adalla. Jom. Namtila. Hey Samri. Alhamdulillah. Toy nange. Alhamdulillah. Toy debbo. Jamtila. Toy lumo. Alhamdulillah. Bambari bori. Alan guro. Dawari. Kilewa silai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nei mai du. Ade hade. Ar mamare. Wanda yaro neru ya karun da kaji mare. Yo wanda kirma ma. Suro dama turen fulata har zauro daunyin da zina. Aha. Karu yi cizina shauriro len. La. Kollodo. Yo. Fulata. Na'am. Dama turuwari cidi shau hashimiyar nonuma yawo. Mi andi lami do. Ko ka sani ba? Lami do dama turu. To yanzu. An shami sai lami do. Abinda yana so da kai. Mu yi salati 10. Shau Hashimi ibnu Alkanami din ya hau kuris nashi wannan ya zauna yau shekara 22. Allah mishi albarka. Amin. Allah mishi albarka. Allah mishi albarka. Aminar Fatiha. Da no kurin nan diro hawar rige. To. Lokacin da Allah ya kawo Shau Hashimi ya zama kyau. To. Sarkin Damaturu wannan. Damaturu lokacin akwai mutanen da sun ce ko nan da shekara 50 Damaturu ba inda zai je. To. Kana ji ko? Tunda ya hau kuris nashi ya zauna ya doka taju nashi wannan kullum addu'a yanayi. Allahu akbar. Bayan addu'a wannan malamai wannan ya tara kullum abinda yayi ne ma da ya samu da yayi barati da yayi kasuwa gaba da abinda ya samu yana ba malamai saboda a Damaturu a ci gaba bangare ci gaban gari da zaman lafiya da komai. Haka ne. Ko ba haka ba? Ngawa hadi da Mamadu. Ni ya fani min. Fulata Kanuri da sama Damaturun kampal da ba. Haka ne. Hazu da masharo. Yo wanda gardo yake kin ba kuma. Danido. Dani mala bingin da fane. Danido. To. Allah nan kasoro. To. Damaturu huruma halal. Damaturu kole yobe samason. Fulata Kanuri ariya awaro kasharu. Jire. Shi wannan din yare yana ne a raba mana gonan mu. To. Ai so mo njo mo kalangai tikiya dai. To shikenan. Kuruwa falfano do. Na halal loktu. Ndirtari wari yasa boko haram me zamanan. Mita wallo Shau Hashimi turun da mara zai. Wallahi. Kadu yauke ne nan kaduro. Wallahi yarwa mere lenganan ma. Da Shau bulga shi da matar man fan da. Na rage. Kadu yauke ne. Ni ma ina je kiwo na da ina ganin shi yana gida ba inda ya tafi wallahi. Kana ji ko? Kadu na yauke ne midin. To. Num crashin da dama abun gidansu ne. Haka. Kuma addu'a wannan gaba da gidansu alkanami babu jahili. Akwai malamai. Kaduna su wannan. Kana ji ko? Suratul Kafi wannan. Ka sani akwai soho ba? Mi andi. Alhamdu Kafi. Andi alhamdu Kafi na Qur'ani wannan. Dan uwan Shehu Usman dan Kodiyo. Yawa. An gura shahada abi akra kan luran ne. Alhamdu Kafi Usman dan Kodiyo kulzura ya. Yo. La andar kara zai waya la andar. Yo kara dana de. Damatire man da sama sai irma. Hade sai Damatire kari zama sama mun ya kada. Lafi Quraishi. Alhamdulillah. Anna kaduro. Alhamdu Kafi ya da jezna din. Mudanyau su malmaro adudu samduna shi adujin da miliyan me waye mudazana. Ngai gultain fanyina. Aye rum da gultain fanyina. Kai alhamdulillah. Gwamnan mai mana buniyar zuwana din. Your excellency wono. Alhamdu Kafi ndero jena len mar. Da nye taju gonen dubku ne sana shi dubto ya. Ni alan gura da wani. Ha. Soje abulai da dare ha gaptuna dar. Sandir makkaten zan. Kungna kilda faksa baranzu da a wasu dinar zauro an da kurno zinsa san dirma mashiri o son fefe zawa fe kura duwa anani mamar zawo sornan da wallahi kai yanzu ni zai tafi ngori do ba fada kai yawa ba fada kai to da modu moro ba fada shi ba salamu alaikum kana jin ko shehu ya hada kuma ni shehu bai taba shehu ashami dokai ashami kuma shi ma ba nan wajen kai shuka ya kuwa akwai mai shehu kai shuka wajen karin wajen na karin ta shike nan ni ma wannan saurayin ga dawarin ka dauka ka dauka ka ba shanu ka ba shanu modu moro da ne wa kirnero yo Shau Hashimiyar ne ya gongele ngene ira bara da sai alhamdulillah tiki ni almadi ala bro Shau Hashimi zan kai ka dai sa maka Allahu akbar Allahu akbar iya lai akai wallahi da kai da wala kun rabu har abada kai ni wallahi na ya kore yawa na gode baba insha Allah baba da zina anna kadro Muhammad na'am dai wa Salim shi mai wotewa ka san ni in naje gidan shehu kamar makka na tafi
amin Hadu maka done baranzu show ashime kan kilometer wuno alaisidia nada loktu ganala nandiro makara birin nandiro kolli Gal taskaram ga shehu Hashimi idabo shehu da maturu to kemin gankeban idabum etatabum soyum